A daure a danna mana subscribe sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi upload. A yi saurare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato kamar yadda muka bayyana makon da ya gabata, magana muke yi akan waƙar Cinnaka ta Malam Adamu Sandalo Sudawa, wanda a gurguje muka nuna cewa ba wai muna magana akan cinnaka na zahiri bane, akwai ninkin ma'ana tattare da waƙar. Amma dai ya yi koyi ne da irin mawallafa na farko su Shehu Usman Dan Fodiyo da suke amfani da ninkin ma'ana su bayar da waka mai gamsarwa. Saboda haka ko da ya ce cinnaka ana magana akan cinnaka na zahiri, amma ƙarƙashin ninkin ma'ana muna magana ne akan halayya da ɗabi'u irin na cinnaka da mutane suke koyi da shi. Saboda haka idan mutum ya kasance mai shammata da mugunta da cin zali da baƙin ciki da ɓata harka da annamimanci da lumbu-lumbu da kisan mummuke da sauran makamantan irin wannan, sai a ɗauke shi a matsayin cinnaka wanda akan mai kirari da bai san na gida ba. Saboda haka makon da ya gabata mun ɗauki hali na cinnaka na farko a matsayin ƙeta, inda Malam Adamu Sandalo Sudawa ya mana filla-filla dangane da halayen mutane, dangane da yadda suke yi wa mutane ƙeta a tsakanin al'umma. Saboda haka a wannan karo na biyu kuma za mu kalli halin cinnaka na biyu wanda yake kama suna shigar gizagizai da hali irin na ɗan adam, wato cin zali. Cin zali tare da kisan mummuke. Ka san idan aka ce kisan mummuke shine ai ta yi maka abubuwa na cizgunawa, na cin zarafi, na cin mutunci, na yankan ƙauna, ba tare da al'umma sun yi la'akari da wannan halan ba, kuma babu yadda za a yi su sani idan ba wanda Allah ne ka sanadin ba, sai a daɗe ana yi. A zahiri an kalle ka sai dai aga kana kwantalewa, kana ramewa, kana jemewa. Wannan shi ake nufi da me? Kisan mummuke. Saboda haka Adamu Sandalo Sudawa ya ce cin zali da kuma kisan mummuke hali ne na biyu na cinnaka. Saboda haka ya ɗauki misalai na ma'aurata, musamman gidan aure, ya ce shi ma za ka samu akwai cin zali da kisan mummuke. Ya ce baya ga nan kuma ga maganar malami da ɗalibi, shi ma akwai cin zali da kisan mummuke. Sannan akwai misali mai arziki da kuma talaka, akwai kisan mummuke da kuma cin zali. Sannan ya ce akwai mai gida da kuma yaran mai gida, mai shago, mai kanti, da kuma yaransa, akwai cin zali da kuma kisan mummuke. Ya ce sannan akwai mata na gida da 'yan aiki da barori, shi ma ana samun mummuke da kuma cin zali. Sannan ya ce kai tsakanin aboki da aboki, ƙawa da ƙawa ma ana samun cin zali da kuma kisan mummuke. Halin cinnaka kenan. Halin cinnaka na biyu. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce bari mu ɗauki na farko, gidan aure. Wato Malam Adamu Sandalo Sudawa da ya kalli wannan ɗabi'a ta cin zali da kisan mummuke, idan ka kalle shi sai ka ga tamkar abun nan ne da zaka iya cewa zai yi wuya a samu wani gida yanzu da baka samu cin zali da kuma kisan mummuke a tsakanin ma'aurata. Mana ko abun da kamar wuya ya gurguwa da auren nesa ko? Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa yana son ya bayyana mana kan cewa zaka samu namiji har iya namiji a inda yake sana'arsa ko inda yake aikinsa san barka. Wato duk abin da yake na sauke haƙi zaka same shi, har ma sai ka ji ane masa kirari da cewa ai idan dai wane ya ji to lalle zaka gani ya ce a baku abunku, zaka ji ya ce ba a kyauta ba, zaka ji ya ce wannan kaza na wane ne a bashi. To amma a banza ba a kunne, idan ka zo gida sai ka same shi da kisan mummuke da cin zalin iyalinsa. Ana haka? Saboda haka kaga idan haka ne ya zama aikin banza wancan abin da yake adawa ko? Aikin banza kauri da kare. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce duk inda mutum ya kai mutum,
duk inda ya kai da wayewarsa, duk inda ya kai da taimakonsa a waje, duk inda ya kai da kwatanta ya yi adalci a waje, matuƙar za a ce a cikin gidan shi wadda suke zaune tare shi ya san yana zaluntar ta kuma akwai zalunci, to ya zama aikin banza. Aikin banza ne, domin an ba ma ya ajiye kurwa. Kaga bai yi fa'ida ba, bai yi rana ba. Saboda haka kazalika Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce a wani bangaren kuma sai ka samu matar ce macuciya. Akan samu to kayo ce fananka ta ebe ta siyar, ta yi anko, kayo awanka ta ebe ta yi kyauta da shi, ta yi anko, ba zalunci bane wannan? Cikakke mako. Ka siyo mata babbar atamfa ta je ta siyar ta sayi karama, ta bayar da kuɗin a kai wa boka, ko ta yi ankon biki da baka san da shi ba ma ba dangin iya babu na baba, wannan ba zalunci ba ne? Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce maganar cin zali a harkar mata, ya ce sai ka ga mace har mace lublub, amma idan ka buɗe cikinta ka buɗe yanayin gidanta sai ka ga zaluntar mijinta take. Ba wai a baki ne ba abin tartar ka ce ba ta magana, a'a. Ba haka abin yake ba. Saboda haka idan ka dubi wata karga irin zaluncin da take yi wa mai gidanta, wato idan ka dubi yanayinta kuma na sumumumun din nan, sai ka iya cewa Allah mai halitta. Wai jaba ta ga bakin mijinta ta ce Allah mai halitta, wato za ka yi mamakin yaya halittar ta bata nuna wannan ɗabi'ar ta ba. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce ire-iren waɗannan su ma za ka iya kiransu cinnaka, domin ɗabi'unsu da halayyarsu daidai take da me? Ta cinnaka. Saboda haka duk abin da ya sami miji ko abin da ya samu mace, mutukar yana zaluntar matar shi ko ita matar tana zaluntar shi, to fa duk abin da ya same shi na tashin hankali zaka samu bai za ta damu ba ko kuma shi ba zai damu ba. To zaluntar ta yake a waje, hannun shi kamar hannun abin nan rogo a buɗe yake, kyauta kamar me dandanan yayi kyauta, dandanan an gaya masa larura ya magance ta, amma a gida kankaboro ne. Sai an magana ya ce ya ajiye mata komai daidai, a shana na ajiye mata. To a duniya babu abin da za ta yi da ko naira 10? Ai wannan yana sanyaya rai. Tun daga yana da shi ba halin babu yake ba, dan ka ɗauki 500 1000 ka bata, menene zai rage ka? Naga a waje sai a kawo maka larura ta fancika teku ka maganta kana karkarwa. Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce duk mutumin da yake yi wa matarsa haka shi ma ya zama mai halin me? Cinnaka. Shi yasa duk abin da ya same shi a cikin dukiyar shi ko wani yanayi na masifa ya same shi, sai ka ji ta ce a zuciyarta ko da bata faɗa ba, gobe ma a daɗa. Wawa ya ci tuwon mutuwa, ya ce gobe ma Allah isa a ƙara. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa a gwari-gwari yana son ya nuna wa al'umma kan cewa mutukar zaka daudada wa wata a duniya, ka kyautata wa mutane a duniya, amma a cikin gidanka kai babu fus, to kai da cinnaka tamkar ɗan wane da ɗan ƙani. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa yana son ya nuna wa waɗanda suke da ɗabi'a ta zabura da kuma rawar jiki akan maganta matsaloli na waje. Bai ce ba daidai ba ne, daidai ne. An yi wa daidai, ya yi daidai, an yi wa tuwo ɓarin miya ko? An neme ka taimako ka taimaka, ba a neme ka ba ma ka taimaka, amma abin da yake so ya nuna maka Adamu Sandalo Sudawa shine kada ya zama na ka zama irin abin nan da za a ce inuwar giginya na nesa kan shaki. Duk wani abin da za a ce ga abu na taimako a waje, a guje za ka gan shi ya su kwano kamar kadangaren gobara. Amma idan a gidansa ne, abin da ya kamata ya yi shi a wannan watan sai ya ɗauki wata 5 ana fama da shi, ana tangwa da shi, bai maganta ba. Ɗan ƙanƙanin abu bai kai ya kawo ba. Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce idan ya yi haka ya zama cinnaka mai kisan mummuke. Saboda haka idan kuma mace ce za ka samu cewa ba abin da mijinta ya hana ta, iyayensa yana yi, amma daga bisani saboda tana tare da 'ya'yan kishiyarta, uwarsu ta rasu ko kuma wani sanadi ya sa ta fita, sai ta dinga gallaza musu zalunci da kisan mummuke.
saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce to albishirinki, wannan halin da kike hali ne na cinnaka kuma hali ne na kisan mummike. Idan fa ita ya juyo kanta kan zuri'arta kan nata 'ya'yan ba fa za ta so haka ba. Mana? Kamar barawo da ya ce ba na son irin haka fa ko? Wai an saci kayan barawo ya ce ni fa ban fiye son irin wannan ba. Ashe ba daɗi kenan. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa yana son ya nuna mana kan cewa duk abin da ba a yi kwanci da kai ba bai kamata a je kyankyasa da kai ba. Abin da duk ka san idan an yi maka shi ba za ka ji daɗi ba, to kar ka tinkara ka yi wa wani shi. Idan ku ka lallaba ka yi wa wani shi to ka zama cinnaka. A fuskar ka ba za a gane ba, amma ta ƙarƙashin ƙasa ka azzaba wa shi yasa ka san Malam Koki a zamanin yanzu sai ka ga mace har mace ga gida har gida dan karere ga miji har miji ga duniya har duniya, amma kullun gaya maka kamar mai shan ruwan zafi zaka ganta ta ƙare babu nutsuwa a firgice a zabure. Idan ka bi ta barawo ka bi ta idan ka bi diddigin zance kisan mummike yake mata, in ji Malam Adamu Sandalo Sudawa. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa yana son ya nuna mana kan cewa bacci da ido ɗaya sai gwani. Ma'ana duk lokacin da zaka zalunci matarka ko ita za ta zalunce ka, to fa babu wata gwaninta da za ta fidda ita daga Allah ya jarrabe ta da wata masifa. Don haka idan ita ba gwana ce da za ta kare kanta daga wannan masifa ba, to bai kamata ta yi wannan bacci da ido ɗaya ba. Saboda haka a gurguje Malam Adamu Sandalo Sudawa yana son ya nuna mana kan cewa har abada ba a nuna wa kurege ramin gyada. Shi ya fi kowa sani. Kai ka san menene na zaluntar matanka, ita ma ta riga ta san in ne kaza zaluntar shi nayi. Saboda haka ba a sauya gyambu kafa. In dai ke zaluntar ki shi kai ke kin sani. Ba wai maganar to me nayi masa, a ke kin san kaza din nan da kika zaluntar sa kikai, shi ma ya san kaza din nan da yayi zaluntar ki yayi. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa yana so ya nuna mana kan cewa shi zalunci a tsakanin ma'aurata har abada barna ce. Ita kwa barna uwar mai koci tafi komai na so. Idan kana zaluntar ta yau da gobe, to fa yau da gobe ita ma za ta gyagije ta fara zaluntar ka. Idan kuma ita ce take zalunta shi yau da gobe idan ba sa aka ci ba, lalle shi ma zai fara zaluntar ta. Saboda haka kaga a gurguje Malam Adamu Sandalo Sudawa yana son ya nuna mana kan cewa kar ka dauki halin cinnaka na zalunci. Ba a zubar maka ba, ba a taka maka ba, ba cas ba as, ba laifin tsaye bare na zaune, ka lallaba ka zalunci wacce kuke zaune. To kaga a takaice shi zalunci buzun kare ne ba a yi sallah a kansa. Kuma buzu ne na bushiya mai wuyar yin sallah a kan shi, domin idan kai zalunci sai ya dawo ya sassoke ka, kamar yadda wancan buzun zai sassoke ka. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa so yake nuna wa al'umma kan cewa idan kana yi kai, in ba ka yi sak babu wani zancen ka hada biyu, yau ka zalunce ta gobe ka fasa, yau ka zalunce ta a'a. Magana guda ɗaya Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce ba a hada kuka da buɗa. Haka ne? Ba zai yi ba. Ko dai ka yi mata abin da yake daidai ko kuma ka zalunce ta, ba za ka haɗa guda biyu ba ka dinga yi mata kisan mummike. Jama'a suna ganin kana kyautata mata a nan can kuma ka ne mata wani gagarumin zalunci da ba zai hana ta ji daɗin wancan alherin da kake mata ba. Saboda haka idan har matarka ta yi la'akari ta gane kana zaluntar ta, ta auna, ta sirfa, ta tankaɗe, ta gano, to ka sani cewa za ta fara zaluntar ka. Baka san kuma ta inda za ta fara zaluntar nan taka ba. Kaga idan ta fara ba sauran kuka, an kwakwale ido. Ko? Kukan ya kare. Kuka ya kare. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa yana son ya jawo waɗanda zalunci ya shiga jikinsu kunne. Waɗanda ba su ɗauki zalunci ma a matsayin wai wata matsala ba. Mana, to ai ka san ba a kyamar jini a mahauta. Shi wanda yake zalunci baya ganin wannan abu ma wani abu ne babba a matsayin zalunci. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa yana son ya nuna wa mata ko mijin da yake zalunta junansu cewa cinnaka ko na goye baya ƙaunar shi. Duk soyayya da take tsakaninku idan ka tumfari zalunta ta, to kwallalle sai ta koma kiyayya.
kaga ku an ce cikar mahaukaci duka ko da kiyayya ta cika cip sai kuma ta juya ta rikide ta koma kuma wani abu daban. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa yana son ya nuna mana kan cewa har abada wallahi da ka gudu gara ka faɗi, da ka zalunci mutum gara kai kan lambalan shi ya samu shi ya cuce ka, alaba shi ya baka haƙuri. Saboda haka idan muka juyo kuma bangare na mai gida da yaron gida da yan aiki, Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce tana jika dai. Nan ma dai. Man. Shafi ne na musamman. To ai ka san mota ce ga gudu ga shan mai. Ga hajiya har hajiya a gidanta. Ta ba wa fan mai tambaya ba abin da bata rasa ba, amma zalunci akan yi wa waɗanda suke hadimanta, wato kare ma ba zai ci ba. Zalunci akan waɗanda suke mata shara da wanke-wanke da sauransu, wato za ka yi mamakin mu mata. Ga mace har mace, amma idan ka samu wadda take zaluntarta akan wacce suke aiki za ka yi mamaki. To me abin rufa na kukan sanyi Malam Koki, wanda bai rufa ba kuma ya za a yi? Ke da kike da shi kin tsili zalunci, to ita waccan da kike zalunta da take miki barantaka kuma ya za ta ita da ranta? Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce da mai gida da yaron gida da mai abu da hajiya mai gida duk idan suna zalunta barorin da suke karkarin shi sun zama mumunin kare masu cizo kenan. Sun zama tamkarcin naka, ka ganshi sumumu ba ƙaho ba reza ba komai, amma idan ya sirnane ka sai ya zalunci ka. Kuma wani abun bakin ciki ma sai ka ga mata a junan haɓar mu ba za ki ce mata ba wance da Allah sassauta wa wannan, rabu da ita, kyautata mata, a'a sai dai mi ta zuga ni yar aiki na ga yadda take, ni ai yar aiki na ba zan yadda da haka ba, ni da ni ce sai ne mata kaza. Mana saboda ke burinki wai ki nuna ke mai ƙaunarta ce. Ka san an ce shi masoyinka baya ganin ramarka, haka ne? Masoyinka baya ganin laifinka, ba za ki ga laifinta ba, nuna mata ba daidai ba ne, idan baki kyautata mata ba to ba ta haƙƙinta. Kare banni koraka banni baka tuwuna. Shikenan kada ranka da han, kada mai gani ya taka makaho, a'a. Dan abin da za a ba mace ko kuma mai hadimi bai kai ya kawo ba, sai ai wata 5 ai wata 4 ai wata 3 ba a bashi ba. Kuma idan an bashi sai a bashi tsumburin a bashi dan kankani a ce ya bi bashi, bayan kuma ga gida har gida. To yanzu Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce duk ire-iren wannan hali ne na cin naka. Bayan kuma idan babu wannan hadimin ke kin zama malalaciya, ba abin da zaki iya. Ta zama malalaciya kamar wacce za ta ja loma da igiya kafin ta kai bakinta. Ka san kulalata ta kai kalalata ko? Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce idan ma ba a yi mata mutum ba a kyautata masa ba, to hadiminka ba shi haƙin shi. Ba shi haƙin shi. Ko kuma za ka ga mutum walwala iya walwala, amma wai idan ya zo wajen barorin shi da waɗanda suke masa hidima sai kuma ya ɗauki wani baƙin ciki. Sai ka ga hajiya ta cikule ta, sai ka ce sai ka ce kamar mai goyon shege ta bakin ciki wai kar yar aiki ta rena ta. To me za ta rena ki? Ki ta bakin ciki ke kadai kina kunci, ke baki san wannan ma yana da illa a lafiyar ki ba. Saboda haka ta zama muskila, wai ai saboda me wai kai yan aiki su rena ta. Ka san an ce muskili ya fi mahaukaci ban haushi. Gaba daya. To ai mahaukaci kwakwalwa ta tabu, shi kwa muskilancin ne zalla. Dan ya cuci wani tsiri wannan muskilancin. Ba na halitta bane ko kwarai da gaske. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa yana son ya nuna wa al'umma cewa duk mai hankali ba zai dauki hali na cinnaka ba ko da kwaya daya. Kuma ga mai hankali Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce ruwan faranti ya ishe shi har ya yi guzuri, ya sha kuma ya yi guzuri. Ma'ana duk mutumin da ka san yana ƙarƙashin ka, abinda kake bashi idan da akwai kwanciyar hankali to zaka same shi a cikin nutsuwa. Shi yasa idan da akwai zalunci in garin nan zaka bashi ba zaka same shi a cikin kwanciyar hankali ba. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa yana son ya nuna wa al'umma kan cewa idan ma miji ne bai ga zai iya kyautatawa ba to ya sauke haƙƙi. Idan macen ta gaba za ta iya kyautatawa ba, a kada ranka da han abinda ta san Allah ya dora mata ta yi shi shikenan.
mana kada ran kada han, saboda haka kaga me da kudi ma riba ne idan kasuwanci ya kika. Kaga baka zalunta ba amma dai ka bayar kwabo da kwabo abin da aka dora maka. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa a fakaice so yake ya nuna waɗanda suke ɗaukar ziga akan al'amura na ubangida da kuma yaron gida, hajiya da barorinta, miji da kuma mata, cewa har abada kar su ɗauki ziga da haɗa ƙulle-ƙulle ba tare da ka bincika ba, sai ka zalunci waɗanda suke ƙarƙashinka. Mana to ai mu je mu gani Malam Ƙoƙi tana maganin mai ƙarya. Duk abin da aka gaya maka mu je mu gani sai ka tabbatar wa da kanka kafin ka zo ka haike wa yaron gidanka ko kuma ka haike wa barorinka ko kuma ka haike wa matarka. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce wannan hali na cinnaka na bi zalunci da kisan mummuke shi ma hali ne na tir inji Malam Adamu Sandalo Sudawa. Haka Malam Adamu Sandalo Sudawa a fakaice yana son ya nuna mana kan cewa ba duk mutum yake malam ba. Ba duk mutum ne zaka same shi in bai zalunce ka ba ma zai baka haƙƙinka. Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce shi yasa zaka ga yaro mai shago da yaron gidan shi bauta iya bauta da shi za a tara ma kuɗin wannan miliyoyin kuɗin, amma har abada yaron idan ka kalle shi jiya yau. Saboda me Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce to a wannan kisan mummuke yake masa. Ya ce kisan mummuke irin na cinnaka gaba daya. Mana saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa yana son ya nuna wa al'umma kan cewa shi hali na cinnaka in dai har mutum zai dauke shi ko kwaya ɗaya ne ko dan mitsitsi ne ko yaya yake to sai ya bambanta da ragowar mutane na kirki. Sai ya bambanta da me? Mutane na kirki. Saboda haka shi nuna rashin hali na cinnaka hali ne na bujintaka, hali ne na nuna gwarzantaka. Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce mutukar mutum zai lissafo halin cinnaka kaf ya ce yau na yi alwashin ba zan sake yin kama da hali na cinnaka ba, Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce to mutumin nan zai zama rumbun ƙasa ne, sai dai har abada a tashi a bashi. Ma'ana duk ta inda zaka same shi ba zaka same shi yayi kama da hali irin na cinnaka ba. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa bisa shawara so yake nuna wa al'umma kan cewa da mutum zai yi wa kanshi kiyamar laili da zai yi ta maza ya jarintaka, sai ya shiga halin cinnaka ya ce daga yau bari in dinga ɗauka da ɗaya ina kakkaɗe su. Ka san ku wanda diye wannan ruwa da dorina da kada shigarsa sai kwarawan asali. Sai wanda ya jajirce zuciyar shi zai iya haƙura da wannan hali na cinnaka domin mun lissafo su kusan guda 10. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa yana son ya nuna mana kan cewa duk mutumin da zai ɗauki hali na ƙeta, na baƙin ciki, na zalunci, na kisan mummuke, sannan kuma ya yi buris da maganganun da ake kira da kunne na basira duk inda malamai suka yi ya yi buris, to Malam Adamu Sandalo Sudawa yake nuna wa al'umma kan cewa tamkar abin nan ne da za a ce kan cewa ya faɗo daga sama ya faɗa kuma wuta. A haka zai ga sharshar al'amura suna tafiya, amma al'amuran shi a cikuyukuye suke. Akwai ranar ƙin dillanci, ranar da hajar mai gari za ta ɓata. Malam Adamu Sandalo Sudawa a cikin wannan waka tashi ta cinnaka a dunkule so yake ya ja maka kunne ka kiyayi Allah ya isa ta zalunci da kisan mummuke da keta da sauransu wanda har abada daga ƙarshe za a ce maka Allah ya isa ban yafe ba, Allah ya isa ban yafe ba ko daga duniya har kiyama. Mana daga duniya suna tunanin sai an musu wai Allah ya isa a gaban su ba sai yawwa to Malam Adamu dai ce yake a hirka kiyaye Allah ya isa ban yafe ba daga duniya har lahira ko wayan ji barawan dan wake da ya ji aikin yaji sata ya je ta dan wake ya ji yaji sannan shine yake Allah ya isa bai yafi ba. To kaga shine abinda Malam Adamu Sandalo Sudawa yake ja mana kunne akai. A daure a danna mana subscribe sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi upload.